gwamnan kaduna rufai zai zo bude sabon plaza. Nan wanda ke na shigo kasuwa zai bude plaza sabbin plaza da aka kai ka fara ba a kuma Allah ya roƙa oke to sai ga san sa ta wucewa har yanzu to baraka ne na da gurin da gwamna so gaskiya ne ai kyau da mai kyau gaskiya ne sun gama wucewa kenan sun tafi gurin